Dana Abuja ne, Dana Abuja ne. Yau na yau shirin zance mauludin manzan Allah kun shehu salisun nan mai diwani. Dana Abuja ne. Yau shiri mun tafi mauludin manzan Allah kun shehu salisun nan mai diwani. Zama Abuja ne. Da fari kai nasarar da makakina mai karan matsala ka bani sirrika in zuba baitoci kar in sha wahala domin isar masoyin ka mafi daraja. Baban su faɗi masu suka zama hujja a sa halimin salamar baitoci masu shiga ruhi. Salati gurin sama fi kima gatan al'umma ka sanya alihi har safai jimla masu cikar himma a sanya auliya har ulama jimla masu daraja ne a gurin Allah dan sun yi hidima ne a cikin hikima don mu biyo Allah. Yau shiri mun tafi mauludin manzan Allah kun shehu salisun nan mai diwani. Zama Abuja ne. Mafita kul auliya bawan Allah ya baharul ilmi me sha da kauni duk sirrin gaibiya ni a cirar launi Ahmadin na farko babban tsani mai karya kafirai kai ka cire tsanani. Na fake da kai juyin zamani mai tijaniya ya shehu ainihin wilayati. Shehu Barhama sirrin bayi ne ya inuwar zati cikin yabanka ai dole sa sauti ainihin wilayati. Ya shehu Barhama kai rayayye ne ya sirrin zati mai ja da kai muna yi masa tawaye. Ai minni da fa'idan manzan Allah ni mai rauni ne. Yau shiri mun tafi mauludin manzan Allah kun shehu salisun nan mai diwani. Zama Abuja ne. Zana Abuja ne, Zana Abuja ne, Zana Abuja ne, mai diwani. Mafi dukkan alfarma a halin Shak Sharif Abdullah uban shu'ara masu zubo baiti ga ɗan gidan Batula mai kyan haiba mai kasu da kai ina neman albarka kai minni lamadin samun soyayyar a halin baiti. Zan yi ziyara ne kun wanda shi yake ƙara zuban madadi shi limami ne ya shehu salisu san ka hakika ne mai raya ruhi ka sannu ubar ruhi na iso a ƙara min tambihi a cikin ruhi. Yau shiri mun tafi mauludin manzan Allah kun shehu salisun nan mai diwani. Zama Abuja
nasara sannan muradinmu. Na shigo riga zan yi ziyara ne kun jagoranmu, ka ba mu ilimi ka riki kukanmu. Cikin gidanka ba ma jin yunwa babu kasalama, saboda hidima kun manzan Allah ne babban taska. Jarumin rijali abban Zara abbansa Aminu, kai riko da sunnar manzan Allah ka kore aibu a zuciyar mu ka wanke aibu. Me dafa'i yana so ya bula hutu da zikiri salatin manzan Allah an gwansu Umaira. Yau shiri mun tafi mauludin manzan Allah kun shehu salisun nan mai diwani zama Abuja ne. Wanda ke da ciwo ya shigo mota ya zo gun babanmu, ciwon zuciya ko a cikin ruhi baya yin sammu, sai baka lazimi sai ka iyo himma da hailala salatin baban umma. In kai ka zo gidan kai za ka ci riba, shi ne gatanmu. Gida mai babban kofa shehu wali ne, ka bani tarbiya ladabi ka tofa, ni fa muridi ne na sami izini bana inkari. Ya shehu salisu ne a da ɗan ƙari, kai mun tasarrafi a cikin ruhi in samu tajallinka. Yau shiri mun tafi mauludin manzan Allah kun shehu salisun nan mai diwani zama Abuja ne. Kamar bihamdillahi magagina zan aji zangona, yan bi mai dafa'i a daɗan sirri a ƙara kusuli na. Maula ya salisu mai diwani ka zama jigona, na sallamai da komai a gaban shehu a duba maraici na. Kullum da kai nake ƙara munajati ya linzamina.